tambihi ne akan abubuwan da suke faruwa yau dangane da canjin kuɗi saboda kuncin yini da aka shiga karancin sabon kuɗi a hannun mutane sai mutum ya zo da tsohon kuɗi naira 9,000 naira 10,000 a bashi sabon naira 9,500 misali ibayar a bashi wannan karan ya matsayin sa naira da naira wannan riba ce tsantsa ka zo da naira 10,000 daga tsohuwar naira a baka sabuwar naira 9,000 ko 9,500 yadan biyan an samu amma bai zama ta sawa an bi sawa ba an samu kari naira 500 ne mutum tayi mutum ya ga cewa wannan ai naira 500 ne kawai tayi ya ga ita naira 200 ne kawai ai ba wai kawai kadan zaka duba ba abin da zaka duba shin umarnin Allah nan ka saba umarnin sa shi ya kamata ka kalla Allah da ka saba masa shi ya kamata ka kalla saboda ka masu wanda suke da sabon kudin su bi tsoron Allah subhanahu wataala irin wannan abubuwa suke sa fa muna shiga cikin kuncin rayuwar fada da Allah riba fa'azunu bi harbin min Allah fada da Allah ba fito na fito da Allah Allah ya ce ku shirya fada da ni ku shirya yin fada da ni kamar kana cewa duk sanda kana mu'amala da wannan ka bada naira 1000 a baka 10,000 tsohuwa ka bada 9,000 sabo kace ya Allah na shirya yin fada da kai ko baka bada harshen ka ba halanka haka yake nuna ba na shirya fada da kai ya Allah bismillah wannan shine hakikanin al'amari kuma zan mu ce muna cikin kuncin rayuwa muna cikin bala'i waye jawo mu ka jawo saboda jama'a su yi tsoron Allah to Allah ya samu dace.